kumpuso pusu da wanwana inna mi kamti kumpuso ko aya farin nin hiya fardi saqdaga ti hilama sanna hayi kin yalse zunuba ro kodon basali hilama faji nin kelle ti kumpuso da wanwana arabure kan hukuma di mama tawri tazuwa tolo ga mi alkibla nuguri tongo ta kalsa tolo alkibla nin kwabaga alimam ya hadamin tolo ro zu la hayya baraya tangan suka arabu da kumpuso ne takbira da manasi nani nuga zekri ti takbira ne nga abu karam na takbira ne nga lokor pore suratul fatiha takbirin ba hadi bin saba abu karam na salatul ibrahimiyya sodda nabiyama alayhi salatu wassalam ti walafuhu nan son nabiyama tashahhud pour ba ta bin saba takbira lokor pore yam hana ko se wannan ko kida ne ko pelam ne do a wa antir yir yillam ya do ni sin da nabi ya ma alaihi salatu wassalam ne ngoma ba hana hisaba takbira lo qur pore yam ya hada bilfu ne poti yam nin sallam ya sallam yanga yam di ton kote la yam sa nin salma yi bin pase e gwa ko kote yel me kabe tinami kam ti hadis ram wa me to hol go to ni dar bangi ti para fiya ko saba abiga hawro biye zeme juwa nase a han fabe ti biga yinta juwa nase migdam to pou de bikanga labo ko pou sa wakata nan ko sa mo nan jole so la junubiya fa on ko ro do yiga adu wonan dina lebe le gana gami ko pou so to tempo ko zigi zare ki de ki zin zara dai wannan dina gana ramti yam tempo sanyinga to san pa pose ki dikan yinga tinami kan nabiyya ma alayhi salatu wassalam posa ana jashi tinabiyya be madina tana jashi a lumma na kalam habasha tinami kame ti kuma poso ne ba hanya wuso alin wan ti an yidi yillin ne kuma nabiyya ma alayhi salatu wassalam liyi nabiyya ma alayhi salatu wassalam nabiyya ma alayhi salatu wassalam yilami tiki dikabe hananki ya lihlam to posa lihlama posa yi nabi ya alayhi salatu wassalam poron da mapos kidkanga to sura ta ne kwabara to fajir kosa ne sugu sugu nan ko kidan lallam tin wannan da ya rub sugu suga na ya fiya kidkanga wannan nan da ya tu ne lihlama kwabara posa porin ko wannan da su nan kwaiwa idan tika sun ti lihlama ta kampu de kifariye ni wannan hunuri alqur'ana proto ne gida annabi ya ma alaihi salatu wassalam tarwayi ni nin hinna wa tirampu se kifan da muhammad kalmi rawa tirampu se kifre wa tirman kalmi kifan da mabu abada badaye rawa tirin ya rasul ya da zugme na ko wannan ya fa ko biye tidban da kifan da mai ibn simani ya ibn si to do wende ko kifla won la kifla tin tuma alaihi salatu wassalam hatta da wata yi duni porzu to beye da kanzu to biyan da hantar wannan yalla.